labbaikun kwankwaso labbaikun kwankwasa labbaikun kwankwasa labbaikun kwankwasa jagora mu zamu bi labbaikun baya karya baya tsere mu labbaikun baya raba kan al'ummar labbaikun ci amana ta iyayensa labbaikun sannan oga bai kaskanta labbaikun ya rike Allah kuma ya san da shi zai wahala ka ku kayar da shi labbaikun kaya amana mu ma za mu labbaikun kaya zumunci mu ma za mu labbaikun ba mu hawa motar yan tsausai labbaikun yarda da Allah da ya yi su labbaikun sannan ba su goda na hannunsu labbaikun ba mu sasan kafin rabbana Allah ne gatan ka ko ina labbaikun ba wani mai yi in ba rabu labbaikun in kwanci amana da akwai lokaci labbaikun abincin da suke ci mu ma za mu ci sai mun shiga wannan jam'iyyar ku labbaikun jama'ar kirbe suna kan gaba tafiyar kwankwaso ba za su je ta labbaikun barista ya take kan yan labbaikun barista Muhammadu Uzair Zabi kirbe zuba mata amanar ku labbaikun jama'ar wasu gana gada kuma ci gaba mai rike kwankwasa ba za mu rike gaibu ba don yanke zumunci da zumuntar mu labbaikun har abada ba zai kuma faɗi labbaikun kai da uban Aisha mai lokaci masalamatu mai sa makiya firgici labbaikun kaka da dubu sun gaza kaiwa ga labbaikun ka yau haƙuri wannan halin ka ne an ci amana mun gan sabai labbaikun sun ja maciya za su ci kuma namu labbaikun ga ta masoya duka an jingi ka labbaikun cire mana jar hula malam in ka je mun san ka saraicin ciki har ma waje labbaikun san da jinin karya zai rugu labbaikun Allah sarki shak malam kwankwaso darajar da ka ɗauka ce wai ba su so labbaikun illan sanarai ya fita dan takwaso labbaikun wai son wasu ne za su ci babban kaso labbaikun mun gode Allah ga mu da kwankwaso labbaikun tijjani na gandu ni din naka ne mai hidima a cikin tsarin naka ne labbaikun Allah wata Mubarak Tusi on the beat. labbaikun kwankwaso labbaikun kwankwasa labbaikun kwankwasa labbaikun kwankwasa jagora mu za mu bi labbaikun baya karya baya tsere mu labbaikun baya raba kan al'ummar labbaikun ci amana ta iyayensa labbaikun sannan oga bai kaskanta labbaikun ya rike Allah kuma ya san da shi zai wahala ka ku kayar da shi labbaikun kaya amana mu ma za mu labbaikun kaya zumunci mu ma za mu labbaikun ba mu hawa motar yan tsausai labbaikun yarda da Allah da ya yi su labbaikun sannan ba su goda na hannunsu labbaikun ba mu sasan kafin rabbana Allah ne gatan ka ko ina labbaikun ba wani mai yi in ba rabu labbaikun in kwanci amana da akwai lokaci labbaikun abincin da suke ci mu ma za mu ci sai mun shiga wannan jam'iyyar ku labbaikun jama'ar kirbe suna kan gaba tafiyar kwankwaso ba za su je ta labbaikun barista ya take kan yan labbaikun barista Muhammadu Uzair Zabi kirbe zuba mata amanar ku labbaikun jama'ar wasu gana gada kuma ci gaba mai rike kwankwasa ba za mu rike gaibu ba don yanke zumunci da zumuntar mu labbaikun har abada ba zai kuma faɗi labbaikun kai da uban Aisha mai lokaci masalamatu mai sa makiya firgici labbaikun kaka da dubu sun gaza kaiwa ga labbaikun ka yau haƙuri wannan halin ka ne an ci amana mun gan sabai labbaikun sun ja maciya za su ci kuma namu labbaikun ga ta masoya duka an jingi labbaikun
ka cire mana jar hula malam in ka je mun san ka sarauci